Barka da zuwa Umar Top TV. Ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za a sanar da kai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau zan yi bayani akan Avive yadda za ka yi KYC phase 1 ga waɗanda ba su yi ba. Avive sun ce za su yi listing on 19 nan da yau muna 17 gobe jibi kenan insha Allah in Allah ya kai mu. To kowa dai sai ya dage ya kokari ya yi insha Allah. Zan yi phase 1 din, zan yi phase 2 din duka yadda ake yi domin kowa ya gani ya je ya yi nashi. Kamar yadda kuke gani wannan shine Avive dina, zan taba shi kamar haka. Idan na taba zan zo ga shi nan, ina cikin Avive ne already. To ga nan wajen da kuke gani an saka mi din nan, shi za ka taba kamar haka. To kun ga nan wajen suna min tallan phase 2 din ne. To ban yi 1 din ba, sai na yi baya. Ok, to yanzu anan da yake an riga an wuce 1 din ban yi ba. To suna so na yi 2 ne, amma akwai inda zan yi na yi 1. Yanzu zan shiga nan wajen airdrop din nan haka. Tunda ban yi 1 din ba, za ku ga anan sun sako min tallan. Kun gani anan phase 1. To sai na taba shi kamar haka. To shi dai phase 1 din ba wani wahala, da OKX kawai ake yi. Idan baka da shi za ka yi downloading OKX ka yi verify din shi. Idan kana da shi kuma za ka zo kamar yadda kuke gani nan haka. Idan kana da OKX din, to za ka shiga cikin OKX ɗinka kamar haka. Bari na je na shiga ga OKX ɗina a nan. To zan shiga cikin shi kamar haka. Zan jira shi ya buɗe. Ku tabbatar dai kana da verified account saboda tsaro. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine a wannan ɗina. Ga wannan ɗigon menu ɗin guda 3. Bari na in cire wannan abu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan haka. Sai na taba shi menu ɗin nan. Gashi nan kun ga an saka min verified a nan. Gashi nan kuna gani an saka min verified. Sai na taba shi kamar haka. Idan na taba sai na zo nan wajen. Kun gani gashi nan verified, gashi country ɗina Nigeria, gashi nan anan ga wannan UID ɗin. Wannan UID ɗin da aka rubuta shine za ka ɗauko anan, ga alaman copy. Sai na yi copy anan. Ina yin copy kawai sai na fita gaba ɗaya. Sai na shiga cikin Avive ɗina. Idan na shiga ga shi nan wajen da aka ce input your UID, sai kawai na taba shi haka. Sai na pasting. Kawai ina pasting sai na zo nan wajen. Sai na ce gashi nan share to Twitter. Sai na danna shi. Ina dannawa zan zaɓa application ɗin Twitter. Wannan gashi nan suka ce kun gani wai Avive KYC phase 1 is now live. Submit your UID to join waye. Gashi nan dai rubutun da suka yi. To kawai zan danna post a nan wajen. Ina yi to ga submit ya fito min a nan. Sai kawai ka danna submit. Kaman kaya wannan ɗin wasu ne a kan su yi. To gashi nan kun gani share to Twitter successful kenan. To shi kenan. Misali sun ce min da sharing zuwa Twitter ne. To ni na riga ma na yi dai, zan iya ƙara turawa. To kun ga shi kenan yanzu na kun ga sai dai edit. Sai dai misali idan na ga na yi ba daidai ba, sai na editing ɗin shi domin na gyara. Wannan shine yadda ake yi wannan KYC phase 1 shine na yi. Na gode da lokacin ku. Kar ku manta da subscribing da liking da sharing. Na gode. Sai mun haɗu a bidiyo na biyun shi yadda ake yin phase 2.